manga hukumu ta'allum al-qawaid al-fiqhiyya hukunciya katunya wato komo ga pipi waitinya qawaid al-fiqhiyya jo ki hukuncha wajibi yo kashi sunni yo kashi mustahabu yo kashi kiwina ga ta'allumuha fardu kifaya wagaci bagali me leke wa kuskure dan wannan ko na'am ta'allumuha fardu kifaya ilimi waye ti ubo fardu farilla yake fayo ke farilla yake fayo mun so yake ji bayani a biyun ga iza kamu bi man yakfi na dabalil baki zandu shi shiga katun jani wa ce ti zanike ne shi oko wai la makadi zai ji katuna ta asimul jami'i pata za wangi yake mun shiga da lefi amma yi gbani ne ga katun jani za ja boci ne kina ga jima ya ce rewa ko ya ce yi ga jin wazi en dor masala no shina ga wa lo fi man correct ani na go ya correct we awo amma ga ga shi abu pata dize pe e kian so usul fiki e to kala fiki ya jina to za wo shi pata mo ja bo shi pata jin lefi wayo ko manga to aksamu qawaidil fiqhiyya gigan qawaidil fiqhiyya ga tanqasmu al qawaidil fiqhiyya bi itibaril isala wa tabi'iyati la kismaini gawo al qawaidil fiqhiyya wa gan bi itibaril al isala al asala ya bi ko gaji nura lo bayan al asalatu ki al asala usul biri wa tabi'iyya bi indushi ne ja lami tukbiri ne ila kismaini da guba bi mana ade gbere amma de ne je lami tukbiri na ade kaida ne je gbere ayo na amma de kaida ne je ya so e lami la tu kaida ne je gbere na mele ko ayo wa chuko nga ala asliya nga kaida ne je asliya na la ya uluma maana ha ila kaidatin akbaru minha nga kaida na ji gbere na e lama nu da tun kaida nu shi na ke won ci gun bi na ibo na de na won ci gana a so ga e fitijo nga kal khams al kubra ke kaida hu tun na ji mun ci kona wa tun aya wi boro nga wa tabi'iyya e na ji ma tabi'a e lami latu ndo shi na nga kalimu tafarra'atu min an hangai kaida na ni wa gina shi ga tiya daga kaida mun ci koyo nu watan qasim gawo maka gabe beti barilla ashmul ila thalathati aqsam mun kya ganda kaida ato e kiyonche bai kan yubo da e gingan kutabe ade kulletu kubra ade na ji kulliya ma mun ciko ja yo e kaida dun kulliya ya ma mun ciko ciko ja yo utso mun ci shi wo kulletu amma den do shine kulliya dun kulliya yo amma jun ciko ja wo kulletu far'iyya amma den na ji kulliya so dunkule dunkule ja ma gwala gi ja yo fikar kashe ya kulle to kubrajin mayo ko ngato nga watan kasim mu kya gambe bi tibarila al wafaq wal khilaf mu kya gambe bi orajin nura lo bayan naji miso agun ita bona be naji miso manji chele ba ita bona mayo ko ila thalathati aqsam da gunga gutabi ga muttafaqun alaiha mutlakan ade qawaid naji misuhimmin shi pata gun ita bo ade chen leban ga wa film o film mazhab amade naji mazhabin do shi kawai ga jin da biyan nan eh wa mukhtalifun fi amade naji a ci do shi leba e ti bo zannan ga kaza nan ga kaza nan ga kaza ga to al qawaid al kulliyatul kubra ga al qawaid kulliya kaida ne shi kulliya dunkule da kubra mai cikon cikon shi aga yi tiya kaida dundu na oga pe pata yin qawaid fiqhiyya nono gba kwara wo ma dini musulunci fi oga kaida wucun ci pe wa kaida yin fiki pata gbe an da de ne kina ga to aga yi mafari yi mafari ngai wa hiya khamsu ko ga wucun ayo alala shure baya ga nan goye pe dana ya mafari al'umuru bi makasidiya ayo ko min ji ko e o e wo kaida na jilani ko al'umur bi makasidiya alamarin dundo
sai nawaga kpagangani biyoyina ngaye na fiya wani kashin a diski shi yace wa lobani bai kai dan nan inama lamalu biniyati kango le anuro pe inama lamalu biniyati yako amma mi jiwo ipe matsayuwa irek miwe kawai to matsayu nga kai dan na ga yau da kare gijo insha Allah mai yoko ngaye ba ci alekin la la zulu bi shak yakin eza ga de tin tan gaskiya tin yakin na ga de tin yona to la zulu bi shak shak ke bi ku yakin mun sheka bi wa yakin mun ci kuya e gan shi shi ba ku bo sarayin na maya ga yin wayo ku na inga to yan ku tashi al mushakkatu tajlibu taysir al mushakkatu bapi tajlibu taysir mun de bukata yan sauki kan don don oga ga lo bapi nan muslim chapter 3 yan sauki jawo ina junge jini fina wa biga yi goro yan wusu ci adoror yuzal e guma u la ke awo e bona muslim ci koda mai bi guji zan dogwa mun bi bi ga mun la kun kiwa ya boya sashi ke jini fio wanga yi goro yan wucin ci al'adatu muhakkama aladana oledana mucho hukunci elu ba hukunci hukunci yan gbo mucho mu al'ada yake na ugun gobe shari'a nan to yan wucin nan ngai ngadan wato musulunci kangiyo be fahimtu in gabada to man shega yagan cunga al-qa'idatu al-kulliyatul ula kaida yan kulliya yan mafari dun kulle mafari to ga wani waji katun ya ubanin nan da ga al'umuru bi makasidiha alamarin dundu sai na waga kpabi wina ngai yana awaya din ngama ga ga ubo mai ubo ga asluha asliyan kaida nan hadith ga hadithin nan malamanu bi ne ya ta andoro bi hadisin ne hadisi bi wana mai ubo ga mashi tuba kala shafi'i ga limam shafi'i wai ga mun bakaro da zamani na gogaba sojo nan andoro biye wosunnu ayne sunu mawdu bune drisko rahimahullah ala ubi gun ga hadithun niyya ga hadisin na malama alamanu bi niyatin nan ya dakhulu fi 70 baba min alilmi mun kan dan babi tsakani ya ke 70 babi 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 tsakaniya 70 adwa ni da wannan ko na'am ngadango ngole ba alkaida nikawai to amma ke wa gagandango na ngai na maya ngawa cha bayani ji yawai bani na dan ngawa adda wal ulama ngamman shi ma a hadisi na malama lubini ya tinna ula be kaidan nan a shi lalatin ya gbako wani ga al'umuru bi makasidi a ranar manja wato kaidan na wula da min usulul islam a guda mini gbiriyen musulunci wa kawaidi to yanayi a to ikpoyi musulunci nan allaci ta rubu ilaiha na ala musulunci da shebancin jami'in ahkam kuma ga ala hukuncin tundu kpata shebaratu nan man al-imam shafi man da mayayin ga na layi ga na babi a tsakanin adwa ne wako to amma waga chule al-umuru bi makasidi ya babi kici mun ga dawa adi babi da muslimin chone za jika tun jijina babi dun don ga ni daga yati tauhid ko sallu azum bo zakka haji imani bi kaza mu'amala kaza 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 matukan dai ibadu we na wa lutun o chade gbagba bi tochi na ina ma ma lu gaga na wu wai ko to mun ga ma da ka fi mun la kan wu mu cha kaida ji la wonu mun gwa mu ji bayan no shi ya o bezo ga wani yatu lugatan ga ne niye bayan lugona al azmu ala shay lilabban jijin duci ga wa shira yin ne mu ya ci bayan shiriyo na kasju ta'abud lillahi pipayin ibada jin atochi bil fil be tunduchi awu tarki ko me be gwalu yinduchi ndeye niyan waga pa gami ajin ibada ya atochi be tunna na me lorani kuma
mi pa gan mi aji ibada so ti bi wa luya yin ne to bi pa un chi no pa den gbon oboda na nga ina gan ni yana nga wal qasd bi niyatin eh nga bi pa bi niyan mo tuma yizul a'mal al ibadiya wa jun la taladan etun je twin ibada na amba de a ki etun du sinaji ti ibada na luwa e bon gan yin ibada ji lada wa wo bi ji jan ko nam wanil adiya uma ke ngela mela irikbe la dan sakaniya etun ibada bi etun ji ada ja lada ja yo ina la rikbe dun kawai na gadon e bona etun dan na gbanin na eza dan na gbanin na wen jin zina eza ke gina be gbanin wen jin zina ke ndo igale na eza ya abun na lu zina lu gwa ebo na to chi gan la takarabu zina ashin kiza neja aza abu mo lu zina lu gwa ebo na culture ki mi awen wa zina za ne ki weja la do su ko dongo le na to ni yan ga yana la e ke o chan wato eripe da tsakaniya wato enjo enjo wona eza ganda musulaci abubanin na ce ni sallar nafila raka uba ki ga ke sallar raka ki ga ke sallar nuji ne ni imadani uba tayyatul masjid unja ke unja sallaya ke unja etangula ngube jijo no we wa istikhara wa lan jistikhara lo ba so china salatu subu ngula jan ti be jwa na kashin wa gan yu da maslahi wa mu ci sala no shin gara ka gwa gwa ga to to ki ala ri pe na sala ra ka gwa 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 na je niya wa yo ko na manga ma wa fi kauni ha ruknan ruknan aw shartan khilaf nga ma niya en lu fi ga ga rukuni yo kuma sharati yo cin leban tsakani yan manje man sa shiga rukuni yo no shiga sharati yo zai ga ga rukuni yo na ele ga rukuni yo dan niyan ibada en yo dan niyan ibada don ne wannan rukuni niyan ibada bon don alama ga le ga sharatu yo na to ele ga ton din yan ibada bon goyin wa lu yo da ka fi ibada mun tsu je gugu nan ayo ko ngai sharati din elu bebi bezo da kafi ogon dan ibada ona wayo ko abawo ga gadan ibada bwani to ye ga shira ti kanga ba ka shira ti ogun mi daga den ba ibada an tsonso agwa to manga cin libada tsakaniya wato manje tiya ekiya etiya wato a cika gon wayo ko ngam lugwa da ligi ta kwaiwai bi cha kaidan ne zan ga washurutu arba'atun ga shiratin niyyar maguniya ga yin mafari alislam zan ila niyyar ga wa lutu wangi na wai musulmi wa tamyiz maga mun bai zo ba nan gaji baligi ko ga wal ilmu bil manwi umma de pipe tin nan la niyyar ti ko ga wa jinan wanti file munafi manga kukuya ladin induci na jin niyan mutane to zadiga zega jin haci gaga na zamuncin wa shirati ya niyan labi nga wal ikhlas nga ma ikhlas en shartu qabul shirati yin gugoye to mahallu al qalb en da na ikhlas uyengma babu gabo ne dan to niyan to ikhlas engma bo yefio wala yushtaratu talaffuz biya ala shirati chichiga woga ni gantiya kuma eh na woge jije bon tsotso na wogu gantiya ga gami wa jin kaza kin don nazar no ce jin dana a a in da mini shirati ba cha wala yakfi wahdahu ni kawai mai kuke babu tuwa ko gami dai dai ni ani bi a ci mi a lutuwa da magala da laya wa a a wa unge kwaci gaga wal aslu mun ga yana asali nan ga iktirano bil amali wo ga tun la pa daga gbani yanzu mun kan ga gala da ogun mi complete oko ga wo ka ta takaddama lai ni yan so ma shiju ya etun eh in shiju ya etun kin don mu ga dan to
gashi banin nan su mai sallah insha Allah icaji bayani ko caca bayani tiya kaida jo choganci iya daga kaida ya mafari insha Allah iba Allah wa tuwa mla yaji padi biye na gai gaskiya ne insha Allah.